Zaria ba Kaduna ba. Kakanmu Allah ya kara masa lafiya, ya kara masu sanyaya zukatansu da idanunsu da mu 'ya'yansu jikokinsu. Wani alkhairi da suka assasa a wannan nahiyan ba abin mamaki ba ne, domin almajirin shehu radiyallahu anhu ya zama wanda ya fara assasa taron maulidin manzan Allah ko taron girmama sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a mantika ta fuskoki da yawa. Ba wani mamaki, dama duk inda ka gansu su suka fara assasawa. Wani amini na ana bayan abubuwa sun zo sababbi, ana abubuwa baki wanda ba su shehu radiyallahu anhu ya assasa maulidi a kai ba, a cikin tarurrukan maulidi a wani gari daga cikin garuruwan, a wuraren maukibi, irin abubuwan da ake a wasu garuruwa. Muna fatan Allah ya kubutar da garin Hadeja daga wannan, tun da mazaje na gaba a cikin abin da ake yi. Sai aka zo aka same shi aka ce aka rawa kalla, wannan munkarat din sun yi yawa da ake yi cikin maukibin nan, ya kamata ku shiga gaba ku yi magana a daina. Ya ce a daina me? Aka ce a daina maukibin. Ya ce ikon Allah. Ya ce a garin nan mahaifina shi ya fara taron maulidi, tun lokacin da in suka yi da'ira a irin a ci balbal, fitilan da suke kunnawa su kunna mai lagwani, in suka yi da'ira, iyakansu da suke da'iran su kewaye wannan fitilan, iyakansu masu maulidi kenan a duk ƙasan Katsina, su kaɗai ke maulidi. Ya ce waɗanda kai ga suna maukibin nan yanzu da murna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin iyayensu ke zuwa suna jifan shi mahaifina da almajiransa masu taya shi maulidi, suna jifansu, suna kashe wutan fitillan da suka kunna. Ya ce sai yanzu kuma ni ɗan mahaifina a jini ina maganan faɗa da masu maulidin manzan Allah. Ya ce a daji a nemi wanda zai yi, ba ni ba. Saboda haka alhamdulillahi idan mun ga irin wannan daga wannan magabata, to kuma alhamdulillahi yana daga cikin albarka. Allah ya raya magabata, ya tsawaita rayuwansu, su ga abin da suka assasa kullum yana ƙara ci gaba, domin duk abin da aka assasa shi jiya yau to ba haka aka fi so ba, ko aka assasa su ya ci baya ba haka aka fi so ba. Domin wannan tsarin na maulidi mu ma yanzu mun zo mun koya, a ce za a zo a zauna maulidin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma littafi za a dauka na ilimi a karanta muhtasaru dalailin nubuwa na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, littafin da ya kunshi, domin mun san ilimi da ya shafi watan shama'il na sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shine mafificin ilmoma gaba daya, domin ilimi ne da yake magana, wato na ce shama'il, dalailun nubuwa sashin shama'il ne. Shama'il da dala'ilun nubuwa suna da haduwa da, amma dai duka sun kunsu cikin abu daya. To ashrafun ilimi kenan, domin ilimi ne da yake ta'allaka da zatin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. To ya zama abin da ake zuwa a zauna a karantar da al'umma kenan, babu shakka wannan alkhairi ne wanda babu alkhairi wanda ya fi shi. Kuma a rika karantuwa daga hadisin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maganan sayyidina rasulullahi, domin wannan ba karamin abu bane. A rika karanta maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen maulidin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka ji ka gane menene, to ka sa a ranka lokacin da ake karanta abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, kaman daga harshen sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kake ji a lokacin. Za ka ji daɗin abin na daban, kar ka ɗauka daga bakin shi mai faɗan, ka ɗauka kana ji daga wajen sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ne. Sannan wannan ƙasa dama ba abin mamaki ba ne, wannan ƙasan ɗarikan tijaniyar ma daga nan ta taso a cikin ƙasanmu, kamar yadda kowa ya sani. Da an yi nan kilomita kaɗan za a yi sa 'yan leman tijjani. An ce 'yan leman tijjani garin ‘ya'yan Sheikh Umarul Futi, wanda babu kokonto malamai sun ta maganganu, amma dai gaskiyan magana ƙauli tabbatacce Sheikh Umarul Futi shi ya kawo ɗarikan Tijjaniya wannan nahiyar. Ba shakka akwai waɗanda suka karɓi ɗarikan Tijjaniya a kanin Borno ta wasitan Sheikh Muhammadul Habib ɗan Shehu radiyallahu anhu, ɗan Shehu Tijjani nake nufi radiyallahu anhu, kai tsaye ta nahiyan watan Aljazair, ta mantikan kanin Borno, can da suke da hudud da shi ta Libya, ta Sudan. Akwai manyan magabata kamar a can Wadai cikin ƙasan Chadi yanzu take,
amma a da duk tana cikin karkashin kanan Borno, amma nan nahiyan Kano, Sokoto, duk wanda yake da wata ijaza ta Tijaniya mafi daɗewa to ta hanyar Sheikh Umar Futi take bi, ko mun sani ko ba a sani ba. Za a faɗi wasu maganganu amma dai duka maganganun ba abin komawa zuwa gare su bane. Sannan kuma shehunanmu ma in ka zo karni na 20 na miladiya, duk wani shehinmu a ƙasar nan to wasiɗansa mafi girma da ake ji da shi ba kama a ce mutum ya karɓa a wajen Alfa Hashim, ko malaminsa ya karɓa a wajen Alfa Hashim. Alfa Hashim ɗan uwan Sheikh Umar Futi ne, wanda ya tare a garin Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ilmantar da al'umma, ya yada ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya yada ilimin sunna, sai da ya zama a wannan mantikan gaba ɗaya babu malami masanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irin shi, wata ilaihi tantahir ri'asatu fi ulumi sunna. ɗaya daga cikin manyan almajiransa Sheikh Abdulrahman ibn Ahmad, wanda Maulana Sheikh Atiku radiyallahu anhu ya karba a hannunsa, Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya karba a hannunsa, da yawa daga mazaje sun karba a hannunsa. To waɗannan da duka su ne ula'ika aba'i ko ba ji ni bi mithlihim. Saboda haka idan kaga irin wannan alkhairan a wannan mantikan ba abin mamaki bane, domin gidansu ne, a wajen da ake zaton samu ne, wajen kayan abin kenan. Sannan shi Sheikh Abdulrahman ibn Ahmad bayan abin da ya kwankwada kuma a wajen Sheikhu Alfa Hashim, bayan bayyanan Shehu radiyallahu anhu yana cikin as-sabbaqun, cikin bai'a ga Shehu radiyallahu anhu. So da haka ya zama wato abin watan hangen magabata wanda ya tara mafi daukakan asanid a wannan zamanin. Allah subhanahu wataala ya kara musu yarda gaba daya. In za a tsaya a yi waɗannan da aka ambata ɗin nan, kowane ɗayansu in za mu yi maulidinsu to zai lokacin namu zai ƙare, amma muna tuna mana ne domin mu san cewan hablun mu mausul ne, mu san cewan igiyar mu ɗaurarriya ce, haɗaɗɗiya ce da jiyan mu da shekaran jiyan mu, haka kuma da shekaran jiya, haka za ilal muftari, haka za a yi tafi har zuwa ga sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna ƙara ta'aziyya ga maulana Sheikh Uthman, Allah ya ƙara masa yarda. Muna ta'aziyya ga mai martaba sarkin Hadeja, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Muna ta'aziyya gare mu gaba ɗaya akan wannan babbar rashi da aka yi na mahaifiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta cikin ziyafan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shawara ga masu shirya wannan maulidi mai albarka, wanda muke fatan mu ma mu zama cikin masu shirya wannan maulidi. Yanda aka ɗauko karatun yayi yawa ne, hadisi 30 da yawa kwarai, da kowanne daga cikin malaman nan an ce yi mana ta'aliki akan hadisi ɗaya, da karatun da za su bubbugo mana, na san kowa ya lura da wannan, da karatun da zai fito daga bakinsu da ya ishe mu shekara muna bitan. Haka ni abin da nake bada shawara a baɗi in an zo daga yau wannan taron, to a ci gaba da karatun littafin, kar a ce sai baɗi, a ci gaba duk sati ko kullum a ta karantawa. In an zo ranar maulidi sai a ɗauki hadisi ɗaya ko biyu ko uku tabarrukan, kila lokacin ma za a yi hatma ne, sai a yi hatma, kila kafin baɗi an kai hatman littafin, shi kenan sai a yi hatma, a karanta hadisi ɗaya ko biyu ko uku na ƙarshe tabarrukan a yi hatma. Amma ba zai yi a wajen zama irin wannan, su da yake masu himma ne kwarai, malamai ne su masu shirya taron, sun ɗauka dukan mu irin su ne a ta zuba mana larabci muna. Allah ya kara masu lafiya. Ni nawa zai zama taliki a cikin hadisan da shugabanninmu masu albarka malamanmu suka karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Hadisi na farko hadisin Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, wato ina son taliki akan faɗin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya bunayya itini bi wudu'in, ko da ka rubuta itini bi wudu'in amma ina jin itini. Mu kula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan Qurayshawa ne suka yi taron dangi a kansa sallallahu alaihi wa sallam. Amma me yayi sallallahu alaihi wa sallam, da aka zo aka faɗa mashi ga abin da ake ciki, sai ta ji a kawo masa ruwan alola sallallahu alaihi wa sallam. Wato idza hazabahu amrun din nan faza'a,
ila salati sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato shi yaƙininsa cikin Allah subhanahu wa ta'ala, yaƙininsa cikin kiyayewan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa idan ya yi alola zai iya fuskantar kowane ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yaƙinin muna buƙatar mu koye shi, mu ɗauke shi daga cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da yake abin yana da yawa. A hadisi na gaba, a hadisi na 52 na ita wancan mare rabon da ta zo domin, wanda Maulana ya ce sunanta al'aura, da ta zo domin ta'addanci, mu kula fikar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai da Abubakar ya ce ga wancan nan tana zuwa ga zaka, manzan Allah ya ce inna halan tarani, ba za ta taba gani na ba. Yaqini, yarda da cewa yana cikin kariyan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma ana koya mana ne mu koya. Shine irin abin da ya a cikin kogon dutse ko suna tsaye a bakin kogon dutse suna lallekawa, yana launa zara ahaduhum tahta qadamaihi lar absarana ko la ra'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma, ya za a yi su iya ganin namu alhali Allah na tare da mu. Wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-utumi ko. To wannan yaƙinin tare da Allah shi ake nema daga kowannen mu uwa, balle masanan Allah subhanahu wataala a cikin mu. Sanin Allah ba yana nufin cewa kawai shikenan ka koyi surutai da shafahat da shagala da wasa, a'a, yana koya maka ƙarfin yaƙini da Allah subhanahu wataala. Shi yasa ake bada kissan Abubakar Ash-Shabli, ko da yake ya inganta ko bai inganta ba Allahu a'lam, amma dai ma'anan kissan ya inganta ko. Dan da aka ce ya zo ya sami malaminsa Junaid al-Baghdadi a bakin teku, yana jiran jirgin ruwa. Ya ce, ya imam, amma laka yaqinun, ba ka da yaƙini ne da kake jiran jirgin ruwa? In mutum yana da yaƙini kawai ba sai tattaka ruwan ya wuce ba? To wannan yaƙinin ake nema 'yan uwa a cikinmu. Wato duk wanda kaga yayi nasara a rayuwa, kowane ne, in kaga yayi nasara a rayuwa, to akwai wasu abubuwa da suka haɗu suka sa wannan nasarar, daga ciki wannan yaƙinin. Wato yaƙini ba dole wani bai da rabo sai ya zama yaƙinin ba cikin Allah ba, ko sai Allah ya masa hijabi da wani abu, qalu tazurul baba law ra'ani haqqan lahar wala ila bustani hajabtuhu bi nafsi an nafsi law kuntuhu arafa ma'ana qudsihi. Allah sai ya masa hijabi da wani abu, sai ya sa yaƙininsa cikin wannan abin. Shine Sheikh radiyallahu anhu yake cewa da ɗayan ku zai gaskata, wato yaƙinin shi zai zama yana da ƙarfin yaƙini a cikin dutse, sai dutsen ya mashi amfani ko ma'anan ƙarfin yaƙini kenan. In mutum ya zama, ko yasa ko magani ko bature da yake magani, duk wannan magungunan da kake gani, idan mutane biyu za su shiga su sha magani, amma ɗaya yana da yaƙinin zai sami lafiya a cikin wannan maganin, zai sami waraka, ɗaya kuma ba ya da yaƙini, yana jin cewa kai maganin nan ko a warke ko kar a warke, mai yaƙinin shi zai warke, ko ba haka bane? Zan ta ba da misalai yadda za a gane sosai. Direbobi idan suka shigo hanya, in ya hango mota, amma ban ce direba ka rika hango mota kana kutsawa ba, in yana da yaƙinin zai shiga ya fita, sai ga ya shiga ya fitar. Amma in ka ga kila an sami matsala, to a zuciyar shi akwai karaya, sai a ce zuciyarsa ta karaya ko. To abin da muke nema 'yan uwa, duk wanda ka ga yi nasara a rayuwa, to irin wannan yaƙinin yake da shi. Abubuwan da yawa, amma na farko shine wannan yaƙinin cewa in na yin zan nasara din, in na yin zai yuyu din. Ka duba duk mutasabiqun, wata masu gasa, in kaga wanda ya nasara a cikin gasan, ba komai ya taimake shi ya nasara ba, kaman a farko wannan turawa suna ce ma abin fail, watan imanin shi da cewa wannan abin zan iya, sai ya iya din. Wata rana wani mawallafi yana cewa wani mara lafiya ya zo za a shiga da shi aiki, gashi mara lafiya kuma tun wajen shekara 100 ne da ya wuce, lokacin aiki a amaliyar jarahiyya tana da wahala kwarai, ba ci gaba na zamani, kuma ga ciwon ya riga ya ci karfin shi. Sai aka zo za a yi masa irin allurar nan, abokansa likitan yake ce ma abokin nasa wanda ya kawo su, to wannan da ya je kai mashi kallon karshe, in kuma da wasu sakonni da zai baka ya baka, saboda wannan ciwon fa ba wani sa rai, kawai in an shiga aikin nan mutuwa zai. Shi kuma ya zo wajen shi man abokin ya zo wajen mara lafiyan, za a shiga da shi ɗakin tiyata ne, ta wane
kaza to inda dai wani sako muhimmi ya ce menene ya ce ka zo jibi bayan an gama min aiki sai in baka sakonnin ai zan fito lafiya jibi mu haɗu kuma haka aka yi jibin suka haɗu da suka zo likitan ya kalle shi ya ce wai wannan ya aka ya ce wallahi ba abin da ya sa ya iya fitowa lafiya daga wannan aikin sai ya ƙinin shi na cewa zai fito lafiya din suraka yan uwa mu karfafa yaƙinin mu cikin Allah subhanahu wataala idan har ma mutum zai yaƙini cikin wani abu ma cikin wasu tarkace ya sami irin wannan nasaran to ina ga mai yaƙini cikin Allah da haka duk abin da zaka nufa kar ka nufe shi da san cewa zan samu ba zan samu wakila in nasara ba zan nasara ba a'a wa idan azamta fa tawakkal kawai ka sa maranka cewa Allah zai mu Allah mai yi ne Allah zai mu insha Allah in ka dauki wannan darasin zaka ga yayo dan duk abin da ka ji cewa kana jin cewa ba zai yi ba ka dauka kai ne mai yi amma da ka gane mai yin na gaskiya sai ka gane cewa to ba abin da ba zai yi ba ko shine la haula wala quwwata illa billah ba abin da ka ji ana cewa ba zan iya ba to ka kalli kanka ka ji kai ne za ka yi amma da ka san Allah ne zai yi kawai ai shikenan za a yi kar a ji tsoro yan uwa a fuskanci komai mai yuyuwa ne komin girmansa domin gwargwadon himmanka da gwargwadon yaƙininka cikin Allah subhanahu wata'ala gwargwadon yuyuwan abin yanzu a nan akwai wanda za su yi nasara akwai wanda ba za su yi duk wanda ya ji ya kare yana jin kai wannan kawai duk labari ne shikenan an bar shi an tafi duk wanda yake jin cewa kuma wallahi haka ne Allah mai yi ne zai iya mun zan gwada zan nasaran kuma wallahi zai nasaran saboda haka kaga dai ga idon nan ga su ga komai amma manzo Allah sun ce inna halan tarani kawai saboda ya san Allah na tare da shi Allah zai kare shi daga ita kuma hakan Allah yayi hadisi na 53 ala ta'jabuna kayfa yasrifu Allahu anni shatma quraish wa la'nahu yashtumuna mudhammaman wa yal'anuna mudhammaman wa ana Muhammad watan saboda kariyar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idan mai batanci ba wai Quraishi ba duk mai batanci a duniya har mutanen turawan Faransa da na Ingila da na Spain da na ko'ina da makiya na Nigeria da na ko'ina ba fa ina ce makiya ba ina nufin wanda ba musulmi ba nake nufi da na ko'ina idan suka so su yi batanci ga janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya samar masu da wani mutum mutumi sai Allah ya samar masu da wannan mutum mutumin sai ya sarrafar da hankalinsu zuwa wajen mutum mutumin sai su ta dura mashi zagi Allah ya kubutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda huwa Muhammad ba abin yiwuwan zage dan shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wani malamin mu saboda aboki to malamin mu na shi na ganshi na dauki karatu a wajensa shine Ustaz Sa'id Ramadan Al-Buti Allah ya kara masa rahma ash-shahid yake cewa wallahi da za a tara duk kazantar duniya duk kazanta hissiyi da ma'anawi na duniya gaba daya ka tara su in za su taru sai ka watsa wa manzan Allah sallallahu ko a watsa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yace wallahi za su zuba ƙasa sun zama gold sun zama diamond sun zama mafi tsarkin tsarki sallallahu alaihi wa sallama saboda mene saboda datti ba zai iya ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya canza ɗabi'arsa ta canza iksiru sa'adati sallallahu alaihi wa sallam suraka babu hanya in ka ji turawan Faransa suna batanci ga janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni da kai suke zaga dan ni da kai suka gani ba su da hanyar ganin kamalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙasa ta da na ƙasar ka suka gani sai suka yi batanci a na ƙasa ta da na ƙasan ka suna zaton suna batanci a janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa hasha lillah hadisi na gaba hadisi na 54 wanda malamin da ya karanta da ce akwai riwayoyi da yawa shi ma dai yana nuna mana wannan karfin yaqinin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Allah
yanda mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishin gide. Na ƙara karatu a wajen malam ya ce a gefen wata itaciya ba sai ya ce karkashin itaciya ne don ba abin da zai zama saman sai na rasulullah sai ya ce a gefen wata itaciya. Haka ake koyan ladabi cikin magana cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen taron maulidi. In ba a makarantar yan maulidi ba inda za ka koyi wannan karatu wallahi, saboda duk inda za ka koyi karatu ne na ba ni baki in baka fassara a cikin wannan. So da an ce ta hata karkashi ne kawai ko sai a wajen su ake jin wannan, a wajen almajiran makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ladabi, wata makarantar ladabi ga janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kula ba mutumin nan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na kishin gidi, ya zo ya zara takobi ya cika ma cewa sayyidina rasulullahi wa zai cece ka, la ilaha illallah. Ka kaddara mutum ne gashi ga ka mita 2 ko 3 tsakaninku, ya dana bindiga ya sa yatsan shi akan kunama ya ce wa zai raba ka da ni yau, sai kai challenge dinsa. Ba fa maganan wai cewa dan Allah ya haƙuri ko in kana wa Allah da annabi ka kyale ni, a challenge za ka yi masa. Me raba ni da kai Allah zai iya, la ilaha illallah. La ilaha illallah. ‘Yan uwa, wannan yaƙinin fa shi ake so mu kai fa. Mu ji cewa fa Allah mai iyawa ne, Allah zai yi. Ko? Allahu ma'i, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai, ko? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ko? Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasuhum su. Ko to abin da ake nema kenan, ka zama kana da wannan karfin imanin a cikin kowane yanayi, ka san hasbunallahu wa ni'mal wakil. An daga takobi an zare ta tana walƙiyawa, zai kare ka Allah. Wani riwayan ma zikiri manzan Allah ya koma kawai yana Allahu Allahu Allahu, ko sai ga takobin a gefe ga shi kuma mutumin a gefe, ya aka yi? Allah ya kare. Saboda in kana da yaƙinin Allah zai maka, Allah zai maka. In kaga mutum bai sami abin da yake so, a yaƙinin manzan Allah zai yi ma, Allah ya yi balle yaƙinin Allah da abu ɗaya ne ko? Yaƙinin manzan Allah zai yi, watan ba ina nufin shine yaƙinin Allah zai, dan ka san manzan Allah da yin Allah yake yi ko? Iyalin Jabir ba haka ta karantar da Sayyidina Jabir ibn Abdullahi karatu ba? Sayyidina Jabir ya dan yanka yar akuyarsa kwara ɗaya da dan kullinsa ya an dan yi masa ɗaya. Ya zo ya ce wa sayyidina Rasulullah a dan kewaya a zabi mutum 1 2 3 da Allah a zo ga abinci. Manzo Allah ya ce a kira duka mutanen Khandaku a zo a je gidan Jabir ga walima can. Ya zo ya sa kai hannu a kai ya ce manzo Allah ya faddaha mu, ya ce ma matarsa, ta ce ya aka yi? Ya ce to dan wannan abincin da bai fi mutane ƙasa da 10 su ci su lashe ba. Na je na sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira duk mutanen Khandaku wajen mutum 1000 da wani abu. Ta ce ka gaya masa yawan abincin? Ya ce na gaya masa. Ya ce to kuma kake tsoron mene? Sai ka bar shi da sauran, zai iya. Me kuma kake tsoro? Haka aka zo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar naman a wuta, a bar biredin a cikin wajen bakery ɗinsa. Aka dinga ciyar da mutanen Khandaku sai da kowa ya ci ya ƙoshi. Nasin yana nan yanda yake, an ciyar da kai bullahi ko nasin yana nan a wuta yanda yake, ba abin da ya taba shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da su daga inda yake ciyarwa. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ya ƙure. Alhamdulillah.
to hadisi na 56, hadisin na Aisha Allah ya kara mata yadda. Wani hadisin duk da malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi sun yi iya kokari wajen taujihin ma'anan, kuma abin da ake nema kenan daga malami, abin da ake nema daga mu'mini. Ba ta kaga hadisi ba ka gane ma'anan shi ba, kawai ka sa kafa ko kai ta'an cikin hadisin ka kore shi ko ka ture shi. Abin da ake so shine ka mayar zuwa ga wanda suka fi ka sani. Lallai wannan zahirin wannan hadisin, zahirinsa ba abin da zai yiwu ba ne ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ciwo da sihiri zai iya taɓa jikin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda in anti illa isbul damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Amma hankalin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai iya taɓa shi, ba abin da zai iya taɓa hankalin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda manatul wahyi ne, manatul risalati ne ko. Kuma Allah ya kora wannan nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Saboda ba abin da zai iya taba hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naka zai yiwu Allahu alam wannan wani lafazi ne na ɗaya daga cikin ruwat, yukhayyalu ilayya annahu ya'ti ahlahu wa la ya'tihim. Zai yiwu fahimtar na Aisha ce Allah ya ƙara mata yarda, haka cewa yukhayyalu lin nabiyyi dalika. Zai yiwu duk abin da zai yi na tawili dai ka kawo shi, amma ka raba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa wani abu zai tasiri akan kwakwalwansa. An fahimce ni, ka nisantar da na ƙasa daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka kawo kowane tawili, ko da tawilin zai kai ka ce wahami ne daga ɗaya daga cikin ruwa, dan ana yi. Baya nufin a hadisan Bukhari ba inda wani daga cikin ruwa zai dan sami waham ko. Shine dalilin da zaka ga manyan magabatan muhaddithun irin su Abu Dawud, su al-Imam Tirmidhi, su Ad-Darqutni, kam har littafi ma yayi na istidraki akan al-Imam al-Bukhari ko, wanda al-Imam Ibn Hajar ya bashi amsoshi al-fasl sabi' ina zato a cikin hadith sari. Da haka ba wani mamaki a Bukhari akwai lafuzza wanda suke malamai sun tabbatar cewa wannan ba lafazin hadisi ba zai yi ba, kamar hadisin al-aqra'u wal abrasu wal a'ma ko, wanda a cikin hadisin yake cewa badalillahi. Malamai suka ce hasha lillah arada Allah, dai ba wani abu badalillahi, saboda albada'u addinin Yahudawa ne, ba shi a musulunci. Saboda haka suka yi ta bincike suka ce madarul hadithi ala hammam, shi kuma hammam wanda suka ruwaita daga ciki, wanda ya ruwaici wannan lafazin badalillahin Abdullahi ibn Rajani al-Ghadani, suka ce yana da dama irin wannan wahamin, yana da dama wannan ikhtilafin. Saboda haka ba mamaki irin wannan ikhtilafin ne ya same shi, ya ruwaita da wannan lafazin na bada. Wannan dai karatu ne mai zaman kansa da ya kamata a yi shi, amma dai wajibinka ka nisantar da dukkan na ƙasa daga habaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wani tunani ya zo maka na ƙasa, sai ka ce to wannan abin da na fahimta ba shi ake nufi ba hadisin. Ina fata an fahimta. Abin nan da na fahimta da kwakwalwa na ya zo min khayal ne da wahami nawa, amma ba abin da hadisin yake nufi ba kenan. Sai ka koma wajen malamai ka mayar musu da kayansu, amma ba yana nufin cewa shikenan kawai ka haura hadisi ka fara hauragiya kana ba'an cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko cikin magabata na kwarai ba. Allah ya taimake mu. To darussa ga sunan dai, wasu suna bin wasu, amma darasi da zan ƙara maimaitawa malam ya faɗe shi shine yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya san ba yahudan da ya masa, amma aka ce ko a fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai gani ba yahudan. Labid ibn Asim ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan duka ba muna karantawa dan mu kada kai bane, muna karantawa dan walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, dan mu darastu ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
hasana mu zama muna daukan abin koyi liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa zakara Allah kathira yayi 100 da safe yayi 100 da yamma yayi 100 cikin jama'a to kuma idan bai dauki darasi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dauka yayi 100 a lazimin safe yayi 100 a lazimin yamma yayi 100 a wazifa wannan fa zikirin la ilaha illallah kenan banda sauran zikiroran to wane ne kuma zakara Allah kathira fiye da wannan sai gaskiya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ba ta zama darasi gare mu ba to wa kuma za ta zama wa darasi mu ya kamata a fi ganin mu sabbaqun cikin koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama idan sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu hadisi na gaba sayyidina Ali Allah ya kara masa yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce shi nan ala firashi wa tashbi burdi sallallahu alaihi wa sallam هذا الحضرمي لا إله إلا الله نم على فراشي karka kwanta a ƙasa gadan da za su shigo cikin duhun suna zaton na kan gadan wa kai ni ne su kai sara darbata rajulin wahidin din ba kan gadan za su zo su kwana su kai sara ba kan shi nake so ka kwanta bargon nawa da kowa ya sanni da shi alhadrami shi nake so ka rufa da shi kana kwance a gadona kuma ka rufa kar ka kwanta ba ka rufa ba kaga in baka rufa ba ana ganin fuskan ka daga zuwa an san wane ne la ilaha illallah la ilaha illallah kaga yaqini irin nasu sayyidina Ali la ilaha illallah ka kwanta a gadan nawa gadan da suka yi taron dangin za su zo suka yi taron za su zo su sari kuma ka san dai ba wutar lantarki lokacin ba fitilla ko cikin duhu ne balle a san wane ne akan gadan to gadan shi nake son kwanta ni kuma na tafi bana nan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kila yanzu wasu mabiya ko cewa kai zo ka raka ni can inda wanda suka ce za su yaƙe ni suke wajen baya baya za a yi kanya wai go in bi hankali ba sai ya neme ka ya rasa ba abin dariya bane yan uwa ba abin dariya ba ne ni da suke nema na fita na tafi ba na gari ni da suka zo don su shahadantar ba na nan na fita kai kuma wani kwanta a gadon nawa wanda za su zo su shahadantar da na kan gadon kwanta a kai ba ka kwanta ka bar fuskanka a buɗe ana ganin ka bar da kanka la ilaha illallah Allah ya ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.